ɗan kasuwar motoci. Alhaji Khalid zaki gaba da idai giwa bukkar daji tafi dai namijin duniya. Alhaji Khalid bajimin ɗan kasuwa. Dodo shago yau ka fasa taro ɗan kasuwa na motoci shirya ga tambaran kamun kawo gayya. Gaba mai gonar motoci Khalid zaki namijin dawa Khalid bajimin taro gaba daidai shamaki ka zan mana bakkake taso ɗan kasuwa. Ɗan kasuwa giwa gaba mai gida ba ka fara kabuwa yi makiya sannan ka gaga na mangal gonar nera tafi dai ka shahara. Ɗan kasuwa masu motoci bajime in ka cika to ka nono cika, in ka isa to ka nono isa, in ka fita to ka nuno fita a motar hawa ko ko motar kawa. Sai ka zo Belgium kamfani na motoci kenan ka isa Khalid Belgium isassun isa masu gonar mota da kwarjini don fita kai kudan dakata a zantan fita shi motocin ya ake fitar da su. Ka dai kamfani ko kira kamfanin Khalid ba ne amsa na ce duba motar shiga kalli nan za ka ga komai akwai gadaga za ka yi oda dal cikin leda za a lalloda sai cikin jirgi akai ta baganda. Ku tashi kyan zamani ƙasa da ƙasa sun zagaya sun kera an baza su sun garzaya. Ƙasashen turai Khalid sun yi fice, ƙasashen Afirka yanzu ai sai da su gashi sanyo fice. Duniya ta motoci za ku saya mota ku zo ga Hajji Khalid ɗan kasuwa kamar sarki duniyar ku samu. Ku zo ku gane sauki mu je batun ni'imta mai mulki har sarauta. In za ku saya mota to ba batun karanta a Belgium ku sabo. Kamfuna ku saro magana ta tsafta in za ku saya mota Alhaji zo ka ganta, zo ka ganta don kuyo fita ɗau babbaken fita ga duniyar fita ƙarshen zance a motoci zo ka nemi wanka. Duniya ta mota ga kalar bajinta Alhaji zo ka ganta da ka saye ka huta cikinta har wadanta. Yanayin ta har shigarta, iyar su kwai nagarta, da ta baje a kwalta, ka san akwai ni'imta, sai mahajiyarka kana har da ɗanta amma ka zo da falkut duka duniya sun shaida anan ake ka. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci wata dai kala ta motar sai gunsu ne kake samu. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci wata dai idan ka ɗau miliyan sai 100 take famu. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci wata ko idan ka ɗau miliyan har 700 an zo. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci da ka saya da ka san duniyar ka ta girma. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci ka san hawa na doki dole sai da ingarma. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci wata motar idan ka gani dole kai shirin girma. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci wata motar idan ka gani dole za ka ɗau azama. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci daga kamfani idan kai oda a je za a kai ma. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci a ko'ina kace a duniya nan za ta cimma. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci akwai su manya-manya da ƙanana masu yin nema. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci akwai tractors da bulldozers in aiki ya kama.
Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci. Ka kalli duniyar mota in ka dora ta titi. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci. Ka kalli azamar mota wata mana da kati. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci. Ka kalli hikimar mota wata mai kamar jirgi. Alhaji Khalid Belgium duniya ta motoci. Muje Khalid muje kasar waje. Mota fitar waje. Khalid manyan su yan waje. Har manyan waje. Khalid ne suke saya. Sauki wajen saya. Khalid ka so ka garzaya. Khalid ake bida. Khalid kamfanin sana waje. Belgium kasar waje. Khalid satin a gurguje. Belgium ma ka dan waje. Khalid muje gonar Khalid, gidan motar Khalid. Akwai sakala har kala suna nan kan tsari, suna nan an kera kalolin zamani. Ferrari da Bugatti, akwai har G-Wagon, Lamborghini, Benz, Audi, Range Rover ga Lexus, BMW, Phantom, Toyota ga Honda, Elantra har Hilux, Tundra ga Peugeot, su Homa da Prado, Aventador da Camaro, Chevrolet har Zambo. Kowace iri yau kake ta nema ka samu. Ka zo kamfanin Alhaji Khalid zamani. Ka zo kamfanin Alhaji Khalid Belgium. Allah ya tabbatar da alkhairinsa, Ubangiji samu dace. Amin.